sharrin fina-finai goma. Za mu je mu kawo muku wato nan ba na takwas wani fitaccen shiri ne wanda ya zo muku daga garin Katsina, wanda wani fitaccen wato jarumi shi ya fito a cikin wannan shiri, sunan shirin dai wato Mati. Shiri ne wanda ake nuna jarumta irin na mutanen da, wani bawan Allah ne wanda iyayen suka bashi wato jiko irin na tsofaffi na da, wanda aka samu aka san shigowan wani damisa ƙauyen tana addaban mutane tana cinye wato mutanen ƙauyen, wanda shi kuma ya lashe takobin sai ya ga bayanta. Kai tsaye dai bari mu je mu kalla abin da shirin ya kunsa. Ya samu wato wakilcin manya-manyan jarumai irin su Aminu da Gash da kuma Bashir na yaya da sauransu, wanda ya bada umarni wani fitaccen director ne wato mai suna Aminu Manir, wato dan garin Katsina ne wannan director ya fitacce wajen bada umarni, sannan kuma yana da hazaka wajen aikinsa. Kai tsaye bari mu je mu kalla abin da shirin ya kunsa. Wallahi tallahi ƙarya ne wallahi. Dace wallahi ƙarya ne wallahi. Ƙarya kake mai kogo. Namijin aljani gaban ka ne ba tine.